billahi lazi ba za ki sha wannan ba. Baby. Sweetie. Wannan waye kuma? Kana gari a gaban ku. Mai so na. Menene yanzu kana kallo wancan mutumin zai zo ya ansa abu hannu na ya tafi da shi kuma kana kallo. To wallahi ba zan yadda ba ka je ka karbo. Ai ba ma in karbo miki ba sai na yi raga-raga da shi. To kawai ni ka je ka karbo mun. Kin san me nake so da ki? Ha kawai ina tafiya da dani na muna shan soyayya wani kato ya zo ce ne fa. Assalamu alaikum. A me gida ina yini? Ina gajiya? Can goje. A dama ina dan tafiya da wannan baby na ne naga ka karbe mata abu. Ya? Ta rike bebinta ne a hannu. Shine ka kwace mata. Eh? A shi ne nake so ka taimaka dai ka bamu. Ba wai na zo da fada bane. Ka bani kai mata. Shi dan bebin abun da ka dauka. Ya? Ka dai ce kawai ɗaware. Eh? Kai ina? Kai. Ah. Baby baby. Yeah? Ya baka an so min abuna ba. Aba baby yanzu isa billahi wancan ruhe ke ba ba so ke mun murkusa da zan yi sati biyu a asibiti ba. Sai yanzu na san ni baka so na ya za in ce ka je ka an so min abuna kuma ka ki zuwa. Shikenan kuma dan ina son yo ko auren ki zan a ce wancan ruhen ka zo abu a hannun shi. To ai kai ka zama lado ni bari in je in an so ai kai. Jeki naji ladan ne jeki. Har banda ina hure ki da bakin sa gaba ɗaya billahi da ni sai da a tsinto ki a wani gurin. Ta ina ni na wancan ruhen. Assalamu alaikum. Ina yi ni goje. An yi lafiya? Ya kake? Dama goje dan Allah ne ya faru mun tawo muna tafiya da mutum kuma ka zo ka anshe mun abu a hannuna. Yanzu ma fa tafiyar da muke yi labarin ka fa nake bashi fa nace ina da wani saurayi dan uwan mu mai karfi wanda in na taro fada zai tare mu. Dama labarin da nake ji da gaske ne? Na me kake ji? To ai ni wannan ba saurayi na bane dan aikin gidanmu ne. Dan aikin gidanmu ne. A'a ba saurayi na bane dan aikin gidanmu. Ke so fa. Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka. Amma kai hakuri ka bani abu. Na gode. Kuma ta zun zo gidan ku da dare. To sai ka ci. Ba matsala ana tara. Ruhen ya murkushe ni inda ba so ake baby wace ce baby ka ai ni yanzu na daina soyayya da kai gwaran je in nemi wanda zan yi soyayya da shi mai karfi ni gashi daga kasa zuwa ka karbo ni na je na karbo to ni kina tunanin mace ne ba zan iya karbowa ba ba za ka iya ba dan ka ga sai an baby karki mu haka baby ka nemi babun ka tun dare bai maka ba kaje yar bura uba gaba da wancan ruhehen billahi da ni garan je daura zani in fara tuwo da in taru wancan ruhehen fada kai ina da kudan da yawa na nemi yan maryo billahi da yan maryo zan je in nema ai ina faɗa ma dan sallar gaba ɗaya al'amarin nan sai an kai ina da balo ai na ga ma kawai chocolate kai gaba ɗaya kana zuwa nan kai sallama ba wani abu da zaka tambaya sai chocolate ai ba shi da wani aiki da ya wuce cin chocolate kai ni sai naira 10 a nan gurin sai ka ce wani yaro ba shi da wani aiki da ya yan wuce mariyo Allah wai chocolate kai cille gaba ɗaya ka cika cin chocolate da yawa wallahi to ya ne iya kai baka da wani aiki ya cin chocolate ha a ba na Allah ran taimaka min da aron wayan nan naki ni dai tun da ban fasa ga kan chocolate nan wallahi sai ka zama iya ni in ban ta chocolate ba ai ban wannan tsohon matuci Assalamu alaikum na sallari a aka yi ne. wa alaikum salam duguja to me labari ai lafiya kalau muna nan muna tattaunawa ne akan kawai talaucin da yake damun mu amma ka san me wannan yarinyar zinari kawai tana cikin waya wani gaye wani dattijo ya zo daga cewa ba na aran waya kawai yana karbewa ya shiga lungu a nan gurin aka Wallahi tallahi yanzu fa wai ka san shi ne na san shi dattijan nan ne na bayan lungu sufi ne shi ne a bayan yayi za mu same duguja shi ka zo da mutanen ka kira mu babba da ka ka mana ya mu je kawai mu je mu same shi je kawai
ga ku ba inda wannan nan ko ba na ga ku ba inda za mu same shi ana ya isa ku tsaya ku tsaya ina da shawo karwa yarinyan nan waya ke zinari shi ne da ma na ga ku a kai wallahi ba halin da wallahi ba halin da bane yanzu fi sabilillahi ku kuke duk inda za mu wuce za ku zauna ku ringo mu ƴan shaye-shaye ne barayin agwati waye hannunsu to mu wallahi ba ma sata wallahi ba ma sata wallahi ni ma ba kawo ita ce wannan amma bai gida wannan ba da mu ranar kirsimeti bane da kun bari mun yi wa kuda a kuda da Allah da ku ka gane wannan dattijo ne kawai ina tunanin wallahi kan yarinyar man a gane shi amma ya suke zagin mu a gari wallahi ina da magana na bane wannan Lukuta me kake so a jikin baba me kake so a jikin shi cire riga cire da kansa ni wannan nake so ya da ba no me kake so cire wannan ka cire wannan ka dauki takalmin dauki kai takalmin ma cire wando to ni cire kai na ne fa ba zare uba dan babu mu kakkalla ma sara ba kana wallahi Allah ku ne masu zagin ba shi wando ba shi menene ne yi gaba